gargajiya sponsor du sabre national. kana so ka samu lafiya ka zama lafiya to ka kare gargajiya ka kama kafa uwaye gargajiya ne bai Salai Gondiga gani ko Salai Dauda na Agadas wallahi shine mai jiki shine uwayen gargajiya Nazifi Ibrahim kana da gaskiya kowa ya san Salai Dauda tsohon dan kokowa ne Mr. Sumana Mumuni protocol cikin gubernora ya mai ana neman shi Nazifi wannan 'yan tsilla-tsilla ba ta raba ka da Salai Dauda wallahi da chat Muhammad Telesari no handia ba ko tinyoti da matinya mai noban Allah ya isa muku ga makiya inda ne amin ajara da muku sarjowa hey Nazifi wani dia karani ga furo agode fono gari na gota ce Abubakar mai fetur na gode da kyau mai bar mu ceci mai dama da gushina na yazo ina san dai magana dai ceci ko godura bande arbitre ne isiga gurje cewa ya yi su yi kokowa saboda sun matsa da wani yan yahuce da hannuwa yawwa yanzu ta kama jiki kuma ta saki wallahi tuna da masoyanka dogo ba sai na yi tuni da mutanen kaku na yi magana kaku Salai Dauda sai na yi tuni da mutanen haƙon Nazifi yake tuna da mai gari wanda a can kaku na yi godiya shi ne yake nema saboda bai gaugawa don gudun kada iskoi borfoi kwarfai banda ai ba zane to Nazifi shiga ni ga hauya ya mata ce ko wallahi ya hauya ya mata ce aga fatta si fatta me ko kai ni wallahi ya shiga amma Salai Dauda ya darme Salai Dauda ya darme shi to ya bankara Salai Dauda ya bankara shi kenan Salai Dauda ya kada 2 minutes 55 secondes seconde wai kucin digu wallahi Salai Dauda ya kada Salai Dauda na Agnes ya kada Nazifi ya ma na ce maka na nyame an 2 minutes haƙon Nazifi yake in ya sake shigo tarkon shigo shikenan dara koron poena irgonda Agnes ka zo kai zabe wagaro muftar kasi